sannan tambaya ta biyu, wani dan uwa shi ma yake cewa yana da kyau a dan ja hankalin al'umma wajen yin aure irin na dab da dab din nan. Azumin watan ramadana ya karato kamar bai fi sati biyu ba ko sati uku, sai kaga an yi irin auren nan na kusa da kusa. Sai tambaya ta biyu, wajen jan hankali ga masu yin aure dab da azumi. Shi dai yana daga cikin sharuɗan ingancin azumi kamewa daga barin ci da sha da jima'i. To ita gaba ta farkon nan ta jima'i ita ce ake magana a kanta, wanda da yawa lokutan da ake yin azumi da ango da amarya daga kowane bangare suna samun wata kulawa da magunguna da ake basu saboda ma'amala irin ta auren. To kuma aka zo aka yi shi kusa da azumi, ana da sha'awa ta jin daɗi da sauransu, kuma sai aka zo ga azumi ya shiga, to zai zama sanadiyar rugujewar azumin, wanda idan haka ta faru to sharaɗin azumi ya karye kenan, an yi jima'i to sai an yi ita waccan kafara da muka ambata a baya ta cewa ko a yanta baiwa ko a yi azumi 60 a jere ko kuma a ciyar da miskinai. To abin da ya jawo haka kaga gara a kiyaye shi, saboda haka muna jan hankali iyaye da cewa lallai su dinga haƙura ko su bar shi bayan sallah ko kuma a yi shi tsakaninsa da azumi da nisa, saboda yana kawo tangarɗa ga azumi a cikinmu. Na sai tambaya ta uku ita ce waɗanda suke ƙirƙirar tafiya ko su tafi wani guri da gangan ko kuma su ƙirƙiri wata cuta don kasi azumi. To waɗannan alama ce ta ƙeƙashewar zuciya, cewa zuciyar ba ta da imani, domin mai imani shi yana muraƙaba da Allah ne a fili da a ɓoye. Idan in ya kulla ɗaki, al'amarin mumini idan yana azumi in ya ɓoye a ɗaki, sau da yawa za ka tafi ma ba wanda zai tambaye ka ba kai sallah ba, amma sai ka je ka samu wani wuri ana sallah sai ka tsaya ka dakatar da abubuwanka sai kai alwala kai sallah, ba wanda zai tambaye ka, saboda kana ganin ai ba mutane kake wa ba, Allah kake wa kuma yana ko ina. To amma sai mutum ya gudu daga gidansa kuma ya tafi wani guri, to kamar yana nuna a nan gurin bayin yake wa azumi dan ya nuna musu yana yi, can kuma ya tafi gurin Allah ya buya yana ganin zai ha'inci Allah, kuma ba kowa yake ha'inta ba sai kansa, dan Allah yana cewa yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yukhadi'una ko wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Suna yaudarar Allah, a zaton su ne, zato ne, akwai kalma ta zato a wurin, amma suna ganin kamar suna yaudarar Allah ne, amma da wanda suka yi imani, amma wa ma yukhadi'una ba kowa suke yaudara ba, ko wa ma yakhda'una ba kowa suke yaudara ba illa anfusahum, sai kawunan su suke yaudara, wa ma yash'uruna, amma su ba su sani bane, ta inda Allah yana kallon su kuma zai bujiro musu da ayyukan su a tashin alkiyama. Wannan kenan a takaice. Masha Allah, Allah saka da na'am. Malam sai tambaya ko kuma ƙarin bayani da aka yi akan niyyar ɗaukar azumin shi da kansa. To shi dangane da niyyar ɗaukar azumi mun yi maganar hanyoyi guda biyu. Akwai niyya ta farko wadda za ka yi niyya tun daga ranar da aka ga wata, mutum sai ya niyya cewa zai yi azumi 30 zai yi azumi 30 ko 29 na azumin Ramadan, amma bayan faduwar rana, in an ga wata yau to ba za a yi niyya ba sai rana ta faɗi tukunna dare ya shiga, to sannan ne za a yi niyya a ce to na yi niyyar yin azumi 29 ko 30 na watan Ramadan, ko kuma na yi niyyar azumtar wannan watan gaba ɗayansa. Amma wannan hanyar a riwaya ce wadda take ra'ifiya, amma akwai kuma niyya ta kullum mutum ya kaddara a ransa cewa yau gobe zai dau azumi, kullum kana ganin ai gobe ina azumi, jibi ina azumi, in aka zo washe ranar da za a kai karshe sai ka ce to ai gobe sallah, kaga ka yanke niyya kenan. To don niyya tana nufin kasadi ne, tana nufin ka raya a ranka, ba wai niyya ce sai ka ambata ka ce na yi niyyar yin azumi ka ba, wannan ne niyya a zuciya, a zuciya wannan din ba laifi bane, amma a zuciya ita ce niyyar, wato ya halarto cewa to daga yau fa shikenan ba zan ƙara cin abinci ba sai ranar sallah, saboda haka, ko kuma a gobe fa da rana ba zan ci abinci ba ina azumi,
kaga jibi ma da rana ko da a ranka ne, to wannan ita ce niyya. Sai kuma tambaya ta biyu malam da aka yi ko kuma neman ƙarin bayani akan abu na biyu, lokutan ɗaukar azumin da kuma lokacin da ya kamata a ajiye shi. To shi ma lokutan guda biyu ne. Akwai lokacin ɗaukar azumi na farkon wata da lokacin ajiye shi na ƙarshen wata. Akwai kuma lokacin ɗaukar azumi na alfijir zuwa lokacin ajiye shi na faɗuwar rana. So shi wancan lokacin ɗaukan azumi na wata, annabi ya ce sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yati. Ku yi azumi don ganin shi wata, kuma ku aje don in kun ga wata. Fa in gumma alaikum ko fa in gumma alaikum alhilalu, idan jaririn wata ya buya a gurin ku ba ku gan shi ba, fa akmilu iddata sha'bana 30 yawman, ku cika kwanakin sha'ban 30. Ku cika 30. Wannan shine abin da ya inganta a hadisi. Akmilu ko fa atimmu ko ku cika, ya inganta shi ma, ya zo da wannan siyego. Saboda haka ko ku cika shi. Wannan kenan niyya ta farko. Sai kuma wato lokutan ɗaukan azumi na farko. Lokutan ajiye shi shine lokacin da Ramadan ya shiga kwana 30, ko kuma lokacin da aka ga wata aka gan shi watan Shawwal, to daga ranar shikenan lokacin ajiye azumin Ramadan yayi. To sai kuma lokaci na biyu shine ɗaukan azumi a lokacin ma'ana ɗaukan azumi a lokacin da alfijir yake to a daina cin abinci zuwa kuma lokacin faduwar rana. Wannan lokaci na biyu kenan. Shi kuma wannan Allah subhanahu wata'ala yana cewa kulu washrabu, ku ci ku sha hatta ya tabayyana lakum al-qaydul abyad min al-qaydil aswad min al-fajr, har sai kun iya tantance bakin zare da fari na daga hasken alfijir. Saboda haka Allah kuma ya ce summa atimmu siyama ila layl, sai ku cika azumi zuwa daren shine faduwar rana, shine shigar dare. Wancan kuma har sai kun dinga tantance farin zare da baki. To an rawaita wani sahabi yake aji zare, ko suka ce tabi'i ne, sai ya aji zare a ƙasan fulansa. In ya tashi da daddare sai ya duba zarurrukan guda biyu, in ya tantance fari da baki a ciki, to ya san ba zai ci abinci ba lokacin.